Umar Rugga. Shin kana son matarka Zaira kuwa? Kware kuwa. Na san da haka. Kawo Salim, ina anti Sabin yau ban ganta ba, me ya faru? Tana gida mana. Kawo Salim, na ji yana Allah cewa wai Zaira ba yarka bace, shi me gaskiyar lamarin? Nan gaba. Zaira ƴata ce. Babu abin da ya shafi kowa da wannan. Oi, daga tambaya na ga ka hau da sama. Mama Sabin wa ya taba ki yau na ganki cikin bacin rai, me yake faruwa? Ƙwarai kuwa. Ko Zaira ce ta taba ki? To me ya faru? Ya faru ne a ranar ta kwana a waje. Ina jin ki. Muna nan muna shan bakar wahala. Yayin da take jin daɗi a gidan ƙasaita take jin daɗi. Ta bar mu anan. Kamar ta damu da mahaifinta ashe bata damu da shi. Ya isa. Zaira kin ji abin da mamarki ta ce, da fatan za ki gyara. Ma iya tafiya yanzu? Tsaya. Kar ki manta in kin wuce ki danna subscribe. Na san. To ai ban ce baki sani ba, na ƙara tana miki ne, kin san dan adam da mantuwa. Na